danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa domin samun sabbin kasidojinmu da zarar mun daura. Mun gode. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Tun farko ilahi rabbi kai na kira ubangiji na, ka san zahiri nufina kuma ka san na can cikina. Ban hikima na rera waƙe alfarman na baitukana, wanda ka ce da shi filkita bi rahmati alami ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Ƙara dubin salatukanka gun sarki uban mazaje, jangwar zo aran badar ne kan sakalin kisan kiraje. Alayensa har sahabbai beshit kwalliyar gadaje, kyawawan fure na lambun ƙaunar shugaba ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Jirgin auliya maraba shakti tani sannu sannu, gausullahi an gwada ka Ibrahima ya ka aunu. Shehu Modibbo yola baba ka dare ka cike idanu. Shehu aboki ahlan bikum taurarin gidan ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. An gaishe da ke fa Hauwa, to zan dora baitukana. Farko na marabci baki manya duka har kanana. Ni rayyana na yi dace wasu sun amsa gayyata na. To alhamdulillahi yanzu zan shiga baitukan ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Annabi sallama nake yi ya mai da rai ma'aiki. Amsa duka sallama ta gunka bin yabo saraki. Bani da lokaci na kaina sai na yabon kaya ma'aiki. Zance in fa ba na ka ba bai wuce in ji in yi tsaki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Sanya gaban kaɗai jiran du mai yasin da kul a'uzu. Wahayi batirin ma'aika al'abadi kai ka wanzo. Sarki amsa tamburana mai begen ka ne na ɗazu. Sun ka ya kewaya sararin zuciya ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Ni roƙon da zan yi ɗahe kai mani lamunin karatu na hadisai kamar sharif sale ƙur'anin ka in yi satu. A bayan tsara baitukanka in yi kuce wurin rubutu. Rantsaiwa idan na fito a ce ga madihin ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Kaute in yi jinjina ta gunsufi uban karimai, kuma ticen da bai karatu sha matsayi cikar mukamai. Wanda akai kiran saran nan rai da jiki yake ta sammai. Tun da na tashi ne zuriya ban ji ba kamar ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Ranar haihuwar ma'aiki shedan naji ya ɗimauce, ya yi ƙara da sautukansa don yanayin da ya kasance. Duk
wani jami'in tsaron nan ya gigita in takaice, haske ya game ko ina kai lale da shi ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Ya kai sahibin su kande sa'i yayi ka kirana, nema yanzu na yi tunani dole na canza lamurana. Babu abin da na yi waɗaye ga mutuwa yana jirana, dole na je ga zauren yabo in biɗi baitukan ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Na fita janibin mutane na barranta sai ma'aiki. Instagram har WhatsApp na sashi ne akan ma'aiki. Postin inda yau na hoto za ka ga kismin ma'aiki. In ka ga na zubo comment na lallai an taɓo ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Shukuran lahi barakallah fikum ayyuhal musulmi. Sunana abin kirana Ibrahima kunji ismi. Ni kuma tsokacin da zan yi kan matsayinta ne fa'ammi, wato sai da Fadima tsokar shugaba ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Nai labbaiki ba ƙuraishiya Fadima arzikin dukan dai, yar baiwa hadiyatullah sanya rijalu hattara dai. Jikar sai da Amina dole mu ce da ke sa'adai, mai kambin sarautan nisa iran tsaiwa diyar ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Takawarki masumiya sannu mubajjala ta kubura, hau daidai ki ta ce mulki tunda waninki ya bishara. Kin wuce Hauwa kin fi balki, kin ɗara Aisha Humaira, balle huru ini na janna in sharan gidan ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Ni na so kuna sani dai Allah ku kaɗai ya zaɓa, ya yaba zan yi baituka ba ni ma tun da ku na zaɓa. Ko sun kushe baituka na yabo ba zan bari ba, ba dan su nake yi ba karɓi minki ilaiki yar ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Ƙarshe ni Amina Yusuf babu abin da zan faɗi ma, don sha'ara usul ɗumani bege an yi an gama ma. Ya kai ɗan uwa musulmi saurare ni in tuna ma, annabi ne siyar rayuwanka don haka dole sun ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Ya kai mumini na gaske tijjani inkiyata, yau ƙofar ka dai tsayawa don in mika tambayata. In ka ƙuntata gare ni yau a ganin kawa ka cuta, ba nasara ga mai hassada ko kyashi cikin ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Kai kuma arifi kirana tashi ilahu yayi rassa, wai sunansa ko sifarsa ko zatinsa mai kafansa. Ai kalubalen ka kenan bar gulma da munakisasa. Allah ɗai cikin zuciya ba na saman ka sai ma'aiki. Tawagan sha'irai yau muke taron maulidin
wa'azi muke ba a'a tambihi kawai muke yi. Ƙarshe gaisuwa ga zakir mai Kano jarumin masoyi, sai shi Ibnu Ɗahirunmu Zayyad samu na kayayi, Salihu Hamma Adam Gwani da Malam Kadimin ma'aiki. Tawagar sha'irai yau muke taron maulidin ma'aiki. Ta cika nan muke tsayawa, salli alaika ya ma'aiki. Alayanka har sahabbai da waliyai gidan tarakki. Ni te Hauwa Sani amsa, shu'ara kai muke ta ɗauki. Alƙalami